Bismillahirrahmanirrahim. Yau dai muna cikin wannan makaranta tamu ta mai suna Kanzul Asrar, ga wani fa'idar kuma da muka sake kawo muku. Idan kana mai suna sirrin gasab kwace, idan kana bin mutum kuɗi ya hana ka ko kuma kun yi alkawari da shi yake cika ma, to ka rubuta wannan sirrin a jikin fitilar kwai a kwan ka zuba kananzir a tanki ka kunna fitilar, sai ka sa ta a gaban ka fitilar, sai ka dinga karanta wannan aya, innahu ala raj'ihi laqadir 313. Kwana uku za ka yi kana karantawa, za ka samu bukatar ka, kuɗin da kake bi zai baka. In alƙawarin kuke insha Allah da zai cika muka. Wannan sirrin mujarrabu ne, la shakka fihi. Shine wannan sirrin kamar ta ku ganshi a takarda, shine abin da za a yi. Allah ba wannan min jayi da kuga an buɗe hakuri ne guda biyu, za ga an rubuta laqadir ala raj'ihi, sai ka sa sunan wanda kake so ka karɓi kuɗin a hannunsa, ko mace ko namiji, yaro ne ko basarake ko mai mulki, kowane in Allah ya yarda. Amma za a nemi turare, sunan turaren buhurul hatiful kalbi sunansa turaren. Duk inda aka je islamic chemist ko cikin wajen masu da turaruka suna da shi ake shafa a jikin mutum ko kan da carbi, sai a karanta wannan sirrin. Amma wannan sirrin a jikin kwan fitila ake zanawa. Shine Allah ba mu nasara, Allah dafa mana, Allah biya mana bukatunmu. Duk wanda ya kawo da wannan sirrin yawa iyayenmu addu'a kuma ya mana addu'a, Allah ya ɗauka masa saboda annabi. Ƙarin bayani ga namban mu akai, wanda zai neme mu akan WhatsApp zai ga mu, wanda zai neme mu a YouTube zai ga namban mu, wanda nambobin da za a kira mu duk za mu ga sunan akai, za a gani. Allah ba mu nasara, Allah ya dafa mana.